selfie, ina ahlus selfie. Mutum ya tafi umara tun daga shigar sajir, kai tun daga iyafar ya fara selfie. Jama'a a samu addu'a, ga munan za mu je umara, ya sauka ya sa ihrami ya yi selfie. Jama'a ga mu mun sauka lafiya, a samu addu'a. Ya je gaban Ka'aba ya juya mata baya, an ɗauke shi hoto. Jama'a a samu addu'a, gashi mun sauke umara. Duk wani motsi da ya yi don Allah sai ya gaya wa mutane, kuma ya buga hotonsa don ma yana karatun ƙur'ani. Ka ga mutum mai ilimi, ɗalibin ilimi, mai da'awa, ya je masallacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ya buɗe alƙur'ani, ya tsaya ya ba wani kawai an ɗauke shi hoto, gashi yana karatun alƙur'ani a masallacin manzon Allah. Wa yake gayawa? a tu'allimuna Allah bi